So assalamu alaikum, ga wanda ba su yi claiming Notcoin ɗinsu ba, su ga yadda za ku yi claiming. Na yi bidiyo ne za ku yi claiming a exchange OKX ko Bybit, kowace kala ce. So idan ba kalle shi ba za ka iya komawa baya ka je ka kalle shi. Okay, and then kuma wannan za mu yi shi ne yadda za ka yi connecting wallet ɗinka da kuma yadda za ka yi claiming ɗin shi a wallet. So kada ku manta kamun fara ku yi following, idan baka yi following ba ku yi liking, sannan ku yi share ga abokanku guda 10 ko fiye da haka saboda su ma samu su amfana. Okay, so bari mu je kai tsaye yanzu. Kawai in ka bude Telegram ɗinka ka shiga wurin Notcoin ɗinka inda yake nuna my claim, kawai za ka yi clicking ɗin claim. Okay, next. So in ka zo nan gurin sometimes za ka ga yana dan tsaye da kai bi wani abun nan ba, so za ka yi taba connect wallet, haka dan ga ya dan yi delay kaɗan, so sai ka taba Tonkeeper. So inda suke da Telegram wallet za su yi amfani da ita, but in ka san baka da passphrase in wallet ɗinka, ina baka shawarar da kai amfani da Tonkeeper. In baka da Tonkeeper za ka iya buɗewa, za su baka wasu kalmomi ka samu ka aje su. In ba haka ba, in ka rasa su, ka rasa wallet ɗinka gaba ɗaya, ba za ka yi assessing ɗin wallet ɗinka ba, kuma duk Notcoin ɗinka ya taya shi a banza. Shine kawai. And then za ka zo kawai ka yi clicking, za mu yi amfani da Tonkeeper ne, so za ka amfani da clicking Tonkeeper. So zai ɗauke mu kai mu gurin Tonkeeper. Okay, direct ka yi install ɗinta cikin wayanka, ka yi setup ɗinta, so zai ɗauke mu kai mu cikinta. So yana ɗan loading. So zai ɗauke ka dare ya kai ka cikin Tonkeeper ɗinka, kawai sai ka taɓa connect wallet, and then sai ka sa pin ɗinka. So kun ga yayi don yayi connecting kenan, and shi kenan sai mu koma cikin Telegram ɗin. Sorry, ba wannan Telegram ba, wannan ke amfani da shi. So kun gani gashi wallet ɗin mu yayi connecting. So dama na gaya muku za mu yi amfani da wallet ne, za mu yi withdraw ɗin wannan. So za mu taɓa nan gurin withdraw, so za mu sa wallet, za mu yi amfani da wannan ne. Wannan verification ɗin. So kun gani shikenan an samu na Notcoin ɗinmu a wallet ɗinmu. So yanzu za mu yi importing ɗin wallet ɗin, mu saka ta a Distin, a Tonkeeper, and kuma za a samu na shi. So kana buƙatar gas fee wurin converting ko kuma wurin turawa. So in ka san baka da gas fee, ka je ka nema ka siya ga wanda yake da shi. Na gode. Kada ku manta ku yi follow, and then ku yi like, sannan ku yi share ga abokanku.